Yes, wallahi tallahi wa innan squad din PSG wallahi ba masu kishin jaru ba su iya in iska ma hasada so gobulu masha Allah kai da ya mai zafi akan yi wa mujin wata ba wai ba ya sun koma gefe suna gwalo kai da ya mai zafi akan yi wa mujin wata ba wai ba. Wannan su ne local government areas din mu. Yawa, we have 20 local government areas in Bauchi. Guda 20 ne. Kananan hukumomin Bauchi ne. Guda 20 ne. Sunan ras. Kuma gefe suna gwalo. Na ce musu a suka ce. Rukan da muke da su a jihar Bauchi. Yawa, kun ga sunan ga sunan. Ku nemo mun jarawa. Ga jarawa nan. Nemo mun jarawa. Akwai jarawa. Jarawa su ne na uku. Jarawa ne na uku a Bauchi. Since soon they came, go and like tourism size. One of the young career, one of the soon noble life and resort. One of the Sabuka Tababa tongues. You don't cover in Sabuka Tababa, there was a book. I am Bula Rock. Do some Bula, my father, do some Bula, my father, Jarawa, Kirimaba, Dolaba, Dola Jarawa, Kuwagaja, Kirimasa, much. Gaya masa Abdul Doze ga ningi asa ningi ningi abandon site yawa ya muke yes yawa wallahi ku ganta haba majama in ba hasara ba nuna musu gani nuna musu gani nuna musu ya ta su gani bari mu juya ku ganta ya su gani ku juya ta ku ganta kun ganta ko in Bauchi maza mata mun zabu bala dan yayi mai mai sun soke na biyun kaura amma bai ce komai ba sun zage salon mulkin da yake bai tankama wani ba.